Wato Malam Abba abin da nake nufi shine idan ƙasar Iran ta ci gaba da kai munanan hare-hare irin wanda take kaiwa a yanzu, to wallahi sai an kai wani lokacin da sai an shafe ƙasar Isra'il gaba ɗaya. Gaba ɗaya zai zama tarihi ne ƙasar Isra'il babu ita. Zai zama kawai an taɓa yin wata ƙasa ne mai suna ƙasar Isra'il. Munanan hare-haren da ƙasar Iran take kai mata a yanzu abun fa ya tsananta ba irin na da bane. A da za ta kai mizal kamar rocket kaɗan take kaiwa baya wuce irin 10-20 haka, kuma akwai makarai wanda kafin su je wayannan guda 10 kafin su ƙara sama bai wuce guda 2 bane suke shiga ko guda 1. To a yanzu a lokaci ɗaya fa ƙasar Iran sai ta jefa guda 40 guda 100 a lokaci ɗaya. A lokaci ɗaya yake harba, sannan kuma ta lalata wannan makarai ɗin wanda yake kakkaɓo wannan rocket idan ya zo shi, ko wani jirgi mara matuƙi idan ya zo wanda yake kakkaɓo shi. So sun lalata wannan abin. Yanzu idan ta harba rocket guda 100 lokaci ɗaya, so ƙasar Isra'il ba ta da wani daman da za ta iya kakkaɓewa. Gaba ɗaya ne suke shiga. Dukka ne suke shiga, ka ga nan ya tashi, can ya tashi, can ya tashi. Haka fa ake wa Isra'il yanzu. So abin da nake nufi shine idan aka ci gaba da kai munanan hare-hare irin wannan zuwa ƙasar Isra'il, to sai an kai lokacin da shi an shafe ta gaba ɗaya. Ai yanzu ana ta jita-jitan cewa Prime Minister ma ya mutu. So amma wannan jita-jita ne gaba ɗaya. Ai ƙasar Iran ɗin ita ma ta fito ta yi magana. Ta ce idan ma bai mutu ba, idan ma yana nan a raye, to ta ga bayansa, ma'ana ta kawar da shi in ma yana raye din. So amma jita-jita ta yawaita akan an kau da shi yanzu haka, saboda idan har za a iya sa bidiyo kuma ya zamto bidiyo ne na AI, kamar Prime Minister a ce an saka wani bidiyo da sunan wai shi ne yake magana, amma kuma daga baya ta bayyana bidiyon nan AI ne, to tabbas idan ma yana raye yana jikkata, yana nan ba bai san halin da yake ci ba, in ma bai mutum ba kenan. So muna kyautata zaton kuma an hallaka shi a wannan harin da ƙasar Iran ta kai, domin an kashe 'ya'yansa a wannan harin. An hallaka, wato an kawar da 'ya'yansa, an kawar da wasu ministoci, an kawar da mutane da yawa wa'anda a lokacin suna tare da kansu. Duka an kawar da su a wannan harin da ƙasar Iran ɗin ta kai. So shi kuma an ki bayyana cewa yana raye ko baya raye. Dalili shine ana so a yi amfani da propaganda. Idan aka ce ya mutu, idan aka ce Iran ta kawar da shi, to kenan ta ci nasara akan Amurka. Ita kuma Amurka ba ta so a ce wata ƙasa ta ci nasara a kanta. Wannan shi yasa ake ta ɓoyewa ya mutu bai mutu ba, ya mutu bai mutu ba, ake ta ɓoyewa. Amma dole fa abin zai bayyana. Dole ne zai bayyana. Wannan hare-hare da ƙasar Iran take kaiwa zuwa ƙasar Isra'ila a kodayaushe hare-hare ne munana wanda sun lalata manyan abubuwa da dama na ƙasar Isra'il. Dan uwa, kafin mu ci gaba cikin wannan bidiyon, idan yau shine farkon ziyartar ka wannan channel, kai kokari ka danna mana alamar subscribing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da lalumo muku sahihan abubuwan da suke faruwa musamman a wannan yaƙi. Wannan shine zai baka dama a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo zaka ganshi idan ka danna subscribing ɗin kenan. Za mu jira ka dan uwa. Kafin mu ci gaba, kai kokari ka danna alamar nan ta subscribing. Mun gode. Yanzu za mu ci gaba a cikin wannan bidiyo da muka faro na yanda abubuwa suke kasancewa a wannan yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'il, wanda ya haifar da tsada na farashin man fetur kenan, wanda duk da cewa ƙasar Amurka ta sa wa ƙasar Isra'il duk da cewa ƙasar Amurka ta sa wa ƙasar Rasha wani takunkumi wanda babu wata ƙasa da za ta je ta siyi man fetur ɗinta, a yanzu wannan ƙasar Amurka ta cire wannan takunkumin da ta sa mata, wanda hakan ya haifar da cece-kuce ga ƙasashen duniya. Wasu ma ba sa goyon bayan Amurka akan wannan abin da ta yi, sun daina goyon bayan Amurka kwata-kwata.